Da yammacin ranar Laraba ne, 23 ga watan Disamba shekarar 2020, rahotanni suka bayyana cewa wuta ta tashi a wasu shaguna da ke bakin kasuwar asibitin Funtua. Yanzu haka dai gobarar ta laƙume shaguna da dama, kuma da dama daga cikin shagunan da ke wurin ba a fidda mafi yawan kayayyakin da ke cikinsu ba. Da samun wannan labari, jami'an kwana-kwana da sauran al'umma suka ci gaba da ƙoƙarin kawo ɗauki a wurin domin ganin an kashe wutar an shawo kanta. Sai dai kafin a shawo kan wutar an samu asarar dukiyoyi da dama a wuraren. Da safiyar yau Alhamis ne dai Funtua Online TV da tawagarta suka kai ziyara inda wannan ibtila'i ya faru, kuma mun tattauna da wasu daga cikin waɗanda abun ya shafa. Ga ma yadda hirar tamu ta kasance. Ai, ba za mu iya cewa komai ba, sai dai mu ce wannan daga Allah ne. Allah shi ya kawo mana shi, muna kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana wannan abu da ibtila'i. Allah isa shi ne ci gaban rayuwarmu game da haka. Don haka ina roƙo ga gwamnati don Allah don annabi a taimaka mana ga wannan kasuwa da muke a ciki, muna rayuwa a ciki, muke samu, muke ci mu sha da iyali da yara da ƙannanmu da yayyenmu da a ciki muke samu. Roƙon mu ga gwamnati don Allah don annabi a taimaka mana a maida mana da gurin nan, ko don mu samu mu ci gaba da rayuwa a guraren, saboda gurin muke samun ci da sha. In aka ce mu rasa gurin nan, mu rasa komai da ke rayuwarmu. Abin da aka rasa a gurin nan ba zan iya cewa ga adadinsa ba, saboda akwai, sai dai in ce maki gurin nan abin da aka rasa ya haura miliyoyi ma gaskiya, ba maganan ɗaruruwa ake ba. Saboda mutum ɗaya za ka iya samun shi da sama da miliyan asa a gurinsa, kuma ga shi dama an riga mun je mu kasuwa Kano, an kakkawo kaya, an ciccika, kuma wannan abu Allah ya fara da shi. Tare da rabi aka kira ni, wuta aka ce wuta ta kama. Mu karo na uku kenan, shaguna na shida kenan na cin wuta, ko cokali ba ni da. Idan in ke da cika ga haka aka dike tare da wurin. Shagon abinci ne, ina sai da abinci. To kiran da nike ga gwamnati da mu dai Allah Ubangiji ya kawo agajin da za a yi mana. Ba shi ko lahiya ba ni da ita, dama wata na uku ke nan ba ni ma shigowa shagon. Kawai kuma ina da daddare, sai aka ce bana ga shagon nan can yadda cika ga haka wancan makaro na uku ke nan haka ya yi mana. Wannan itila'i abin da ya faru, mu ba mu iya cewa komai, sai dai Ubangiji Allah ya mai da alkhairi. Tunda dai wannan abu daga Allah ne, tunda kuma ba mu san musabbabin abin da ya kawo wannan gobara ba. Amma kuma muna neman alfarma ga gwamnatinmu ta jiha da ƙasa da ta ba da gudunmuwa da wa'innan bayan Allah da wannan abu ya faru a gare su. In za a taimaka, a taimake su da gine-gine. Allah ba shi wa'innan gine-ginen sai a ba su shi a kan farashi, shi ne an taimake su, wanda ko da wutar ta zo za ta ƙara kasancewa irin haka, za a iya samun sauƙin wasu al'amura. Amma gaskiya tabbas mutane an yi asara dukiya. Wasu ma tun lokacin da gobarar ta faru wancan lokacin ba a samu an haɗa shagon ba aka maida kaya. Sai this year ko sati ba a yi ba da haɗa kayan da aka maida a cikin shagon nan. Ubangiji Allah mai da mashi alkai. Wannan al'amari ne wanda muka ɗauka Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. Wannan abu ya faru bayan mun tashi mun tai gidajenmu mun rihe da dukiyoyinmu. Mun tafi wannan guri dai shi ne rayuwarmu, da mu da 'ya'yanmu da sauran al'umma. Muna da yawa nan muke ci nan muke sha. Abinda muke roƙo da wannan gwamnati mai adalci ta duba mu bisa wannan al'amari da ya taru, bisa adalcin ta saba ta yi mana adalci a wannan lamari, ta taimake mu kamar yadda ta saba cikin taimakon da Allah ya mata. Muke buri da wannan gwamnati mai adalci ta ba mu dama ta taimake mu, mu samu mu koma gurarenmu mu zauna mu ci gaba da neman abinci, ko dan iyalinmu da sauran al'umma da ke ci karkashinmu. Abinda muke roƙo da wannan gwamnati mai adalci kenan. Wannan ba a maganar ɗaruruwa, sai dai miliyoyi, wanda miliyoyi ne wanda ni ba zan iya tantance su ba. Don Allah aƙalla gaskiya muna ci musamman da mutum 100 a wannan guri. Nan ake ci ake sha, kuma duk nan muke sana'unmu, kuma mafi rinjayenmu duk mun kawo kaya mun ajiye. Wannan al'amari ya faru, kaya duk suka ƙone, gurare ya ƙone, don an rasa miliyoyin kuɗi da dama wanda ni ba zan iya ƙayyade su. Alkhairi, Allah mai da mutane alkhairin abin da Allah ya ƙaddaro mana. Saboda wannan abu mummunan abu ne, ba mai farin cikin wannan abu ba. Mun tashi da wannan bakin cikin itila'i ta rayuwa. To mun yi dubunnin asara domin Allah. Ba abin da za mu ci, Allah da ya ba mu shi ne zai maida mana. Mu dai talakawanta ne, sai ta diba ta ga abin da ya cancanta ta yi mana.
abin da tayi mana abin da ya mafi saukin rayuwa su bai dawo mu da hukuncin da zamu yi mu dai karkashin ta muke dan abin da tayi mana alheri ne a gare mu godewa Allah subhanahu wataala da ya jarabce mu da irin wannan abu shekara daya da ta wuce mun ga wannan to wannan ba bako bane ba a gare mu yanzu kuma mun ƙara gani sai dai fatan Allah da ya kawo mana wannan abin Allah kuma ya maida mana da mafificin abin da yafi haka alkhairi muke bukata an rasa miliyoyi ba kadan ba bayan gama zantawa da wasu daga cikin waɗanda abin ya shafi shaguna da dukiyoyin su mun kuma zanta da shugaban yan kasuwar yankin bakin asibiti Funtua shi ma ga kuma abin da yake ce tare da shi akwai mataimakin shugaban yan kasuwa reshen karamar hukumar Funtua gaba daya kuma ga abin da suke cewa da kuma kira na dauki daga gwamnati akan yadda za a taimaka ma yan kasuwar da abin ya shafa ga ma abin da suke cewa lillahi wa inna ilaihi raji'una inna lillahi wa inna ilaihi raji'una Allah ta'ala ya kama mana wannan abu kuma Allah ya maida mana alkhairi wannan abu da ya faru ne da dare kuma misalin karfe 8 da rabi sanadiyar wutan lantarki ta NEPA ta fado ta fada kan wani shago dake can shine abin ya kawo har yazo ga haka yanzu muna sa ran insha Allah kuma Allah zai maida mana alkhairi insha Allah muna sa ran akalla shago kamar 150 ne wanda aka samu wanda ya kone asarar nan Allah ne ya yi ta amma dai ba ta musalto dai a kimanta a wadi to kimanta kuma yanzu ana kalla ana wannan wuri ai sun fa 150 wata kila ana neman ko miliyan wata kila ko miliyan 30 da wani abu ko miliyan 100 da wani abu a ciki to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan iftila'i da Allah ya saukar mana Allah ne ya kaddara wannan kuma muna addu'a ga Allah subhanahu wataala Allah ya maida alkhairi ya maida masa sabon arziki wannan gobara ta faru ne jiya kamar yadda chairman na wannan wuri ya faɗa misalin karfe 8 sanadiyar wutar lantarki kuma ta kama rumfa ɗaya ne lokacin da ƴan kwana-kwana suka zo suka fara kashe wannan wuta ruwa ya kare to kafin ka ce minti 5 wutar nan ta mamaye ko ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan musifa ba karaman musifa bace muna fata wa anan al'umma Allah ya maida masa sabon arziki Allah shi kara kare mu mun sha samun irin wannan matsala a wannan wuri duka bai wuce shekara ɗaya da dan wani abu ba wannan gobara ta faru a wannan wuri kawai shi kuma wuri ne wanda in kuka lura kwano ne a wurin nan sometimes kwanan nan yau da kullun waya tana guga kwano yana yankewa so zaran tayi torch to wuta na iya kamawa a samu irin wannan matsalai saboda haka wajibi ne mu yi kira ga mazauna wannan wuri su rika kokari suna yin wayarin din da ya dace domin samun saukin wannan al'amari wannan shine sanadiyar samun wannan wuta a wannan wuri to muna kira ga gwamnati kamar yadda saba taimaka ma wannan wuri na idan matsala ta faru irin wannan ta taimake su ta ba su dama su mai da gine-ginen su kamar yanda yake domin bayan Allah ne wa'anda wurin nan gaskiyar magana a irin halin da ake ciki da insecurity idan muka auna zamu ga cewa rasa al'umma su rasa wannan wuri na kasuwancin su to zai kara yawan insecurity a cikin wannan yanki saboda matasa ne zube a wannan wuri da magidanta da al'umma iri-iri wa'anda anan suke cin abinci akalla yanzu wannan dan wurin da kake kallo idan ka auna za ka ga cewa lallai ba kowace ministry ke dauke da irin yawan mutane da ke wannan wurin ba to idan gwamnati ce za ta ya kauda mutane daga wannan wuri wallahi ba karamin bala'i bane ba so muna kira ga adalin gwamna mai girma right honorable Aminu Bello Masari kamar yadda ya saba taimakon al'umma na cewa su maida wuraren su to ya taimaka dan girman Allah abba bayan Allah nan su maida wuraren su domin su ci gaba da ciyar da iyalansu su ci gaba da neman taro da sisi kamar yadda suke tafiyar da rayuwarsu wannan shine kiran da muke yi ga gwamnatin jihar Katsina kamar iftila'in gobara na ɗaya daga cikin abin da ya matsa ma ƴan kasuwar bakin asibitin na Funtua inda koda a watan Agusta shekarar 2019 da kuma watan Nuwamba shekarar 2018 aka samu makamanciyar wannan gobara wadda ta laƙume miliyoyin naira ni can bayana da kuke gani wurin da iftila'in gobara ya fada mawa ne a bakin asibitin Funtua kuma wannan guri da kuke gani an yi asara ta miliyoyin naira kuma ɗaruruwan shaguna suka kone a wannan wurin mutane da dama ne da ke cin abinci a wannan gurin waɗanda a cikin rahoton mu za ku ga sun yi kira ga gwamnati ta taimaka musu
domin su mai da shagunan su kuma a yi musu ginannu wannan da za su koda wata gobara za ta iya zuwa za a samu saukin lamarin kuma wannan wurin da kuke gani ko a bara an samu makamancin irin wannan wuta amma ta bana da aka yi a gaskiya tafi muni kamar yadda kuka ji waɗanda shagunan suke da shaguna a wurin da jama'a da muka tattauna da su suka shaida kuma wannan wuri muna fata Allah ya kawo ƙarshen wannan abu ƙarshen rahoton kenan Nura Haruna mai ƙarfi Funtua Online TV Ka zama mai zurfin nazari a sanin zaka ci riba.